Iko miki wani tambaya mana. To tambaya kuma ina jin ka. Kin san tsakanin abin da ke faruwa tsakanin Nazir da Maryam kuwa? Ba dai matsala suka samu ba, dan soyayya su abun kwatance ce. Ai gwanda ma ita matsala suka samu. Dan an yi Nazir ya turo ya kasa. Ya ki turowa kuma? To ni Nazir yake nufi? Wa ya sanin mai? Dan kowa a karkaran nan damar da yake nema a bashi dama ya turo. Amma shi ya samu dama kuma yana wasa da ita. Dan ni ma abun misali ne a gare ki. Kai ka damu ka kare jira kaɗan. Shi yasa har yanzu ban sare ba. Ina nan ina ta buga. Amma za ka dawo an jima mu je dandali ko? Wannan ya zama dole insha Allah. Nazir ya kamata ka zama mai tawakkali kamar yadda kowa ya san ka da shi. Tauhidin ka ya kamata maka amfani a nan. Kai kake ba mu shawara idan mun shiga damuwa. Dole mu ma za mu baka. Naji. Kuma insha Allah zan cire damuwa da karaina. Wai mu rayuwar mu haka za ta kare. Me yasa ba wanda zai ji tausayin mu? In dai haka ne, yayan mu ba su da imani. Ko kuma ba su san soyayya ba. Ba haka bane. Kin san kowanne mai rai baya wuce tashi kaddara. Kaddara mace haka. Nazir, ya zama dole ka zo mu gudu domin farin cikin rayuwarmu. In dai kuma baka amince da haka ba, to na tabbata yaudara ta kake yi ba ka so na. Ba na tunanin guduwa zai zama mafi ala a gare ni. Domin ko da mun gudu, ba za mu taɓa samun kammalalliyar soyayya da nutsuwa ba. Bai kamata mu jayayya da yin Allah ba. Saboda iyayenmu su ne suka yanke wannan hukuncin ba mu bane. Ashe da ma Nazir ba so na kake ba. Ashe da ma yaudara ta kawai kake yi. Wannan shine tsakanina da Maryam. Daga nan Hassan ya samu damar shiga rayuwata. Tun bana kula shi. Har sai da ya samu damar da ya mamaye zuciyata. Ba tare da na ankara ba. Barkanki da fitowa. Ki haƙuri ban nemi izinin zuwa wurinki ba na zo ƙofar gidanku. Duk da dai na san ke mace ce ta musamman a cikin wannan gari namu ba kowanne miji ke iya kulawa ba. Amma na ce bari yi ƙunar bakin wake in zo gwada sa'ata. Idan ba ki zama ba zan so ki dan buɗa a cikin zuciyarki ko da wani guri ne ki dan tsoma ne. Ka taɓa zuwa birni? Birni? Kwarai ko mu ne birni ai. Kin ga nayi da ko a birni. Na yi kwasan bula a birni. Ai ko wannan kayan da ke gina a jikina ai musamman wannan hulan ma a birni na siyo shi. Kin ga wannan abu a birni na fara ganin shi. Mutumin da na gani da shi na je siya kuɗi na da na yi da ko da waye ba su kai ba. Kawai na zo ƙauye na sai da akuyata shi na je na cika. In kika lura ƙauyen na ai ba san matashin da ake gani da shi sai ni. To shikenan na yadda. Amma ni ba a zuwa wajena haka nan. Sai ka koma 'yan awara da wainar fulawa.
ba a abinci a gida to ai wannan mai sauki ne ai insha Allah ba komai za a dinga dan riko miki har da dan yogurt ma kuma kai a kauye ba za ka kula wata ba zan ganka da wata ba a ni ai ba ma na kula ko sun kula ni ba na kula su to shikenan amma dai ko ka san mace da jan aji aka santa ko musamman ma matan kauye kwarai kuwa to shikenan suka je ka dawo sai me ki zaki fara jan ajin shikenan a gode ke ana ta miki magana kawai kina jin mutane kawai tafiya kike yi ke yar gidan uban waye a wannan garin ke baki san ne bane ka gama ni ba tun ɗazu nake jiran ka zo ka zo a ki hakuri abokan nan nawa ne wallahi wai dole sai na mun biya dandali mun yi wasa kin ga kuma ba yadda zan yi da su dole sai na je saboda ni ma so nake bikin mu fa a yi wasan da ba a taba yi ba a garin nan ke har birni su san an yi biki dan Allah kwarai kuwa mun fa kaga ina so in je birni ne a to kake damu siyayyen kayan bikin mu gaba ɗaya a birni za a yi su kuma da ke za a ci amma dai na ji daɗi sosai kake da mu ai daɗin na zo in baki ya kamata ki ɗebo mu ruwan da insha masoyiya wai yaushe za ki kashe mu wannan kishin wanda dai na damuna a cikin zuciyarta ya ke zinariyar da ke haskaka dukkan wasu 'yan matan wannan gari namu Maryam kin mu 'yan matan garin nan fincin kau wajen iya soyayya da iya kalamai na soyayya yanzu ya kamata a ce mun zama tamkar ma'aurata Maryama ban gane ba me kake nufi kaman bayani dan Allah ya kamata a ce mun zama tsintsiya madaurin kiɗa ko kuma mu zama kamar wata da Zara ya kamata a ce yanzu muna rayuwa irin na ma'aurata Maryama yaushe zan samu wannan matsayin a cikin zuciyanki ne sai san da aka ɗaura mana aure da kai jama'a suka shaida suka ci gora da alewa kaga daga nan na zama taka kai ma ka zama nawa wannan shine amsar tambayarka ya kamata a ce kin fahimci manufata ki gane abin da nake nufi a kanki tun jiya ba yanzu ba Hassan anya kuwa kai masoyi ne na gaskiya dukkan masoyi na gaskiya yana soyayya ne don Allah ba don wani abu ba. Me yasa kake so kai ka tarwatsa min rayuwata? Maryama, ba jin kalaman nan naki zan yi ba. Kawai dai ya kamata a ce kin biya min bukata na. Hassan me haka yake nufi? Fyaɗe za ka min kenan. Allah na shi. Tun daga nan na tsana rayuwata sai na yanke shawarar na gudu na bar garin domin in har ƙauyenmu suka san da wannan zan shiga babban matsala fiye da wanda nake ciki.
na haɗa kayana na gudu shine na shigo birni. A lokacin ne na haɗu da Zainab. Ita ce mace ta farko da na fara haɗuwa da ita. Zainab ta ɗauke ni, ta bani dukkan wani kulawa har sai da na samu natsuwa. Bayan wani lokaci mai tsawo, na ƙara haɗuwa da ɗan baba. Na kamu da son shi mai tsanani, na manta da abin da ya faru, amma shi ma daga baya ya min butulci, ya yaudare ni. Lokacin ne kika same ni ina kuka. Bayan haɗuwana da ke, kika kankare min damuwa. Daga nan duk wani abu dangane da ni kin san shi. Wannan shine sirrin da kika daɗe kina so ki sani. Gaskiya na tausaya miki matuƙa. Dole ki tsani maza. Daga ranar ban ƙara ganin Maryama ba. Ashe ta gudu birni. Tun daga lokacin ni kuma na fara son ta fiye da lissafi na. Sannan na ƙurta a raina. Sai na nemo ta. Sannan kuma in dawo mata da farin cikinta. Na shirya. Sannan na yi makakata ƙarya da cewa wani tafiya ya kama ni. Daga nan ne na shigo birni. Na fara sana'an kwasan bola. Ina bi lungu da saƙo da sunan ina sana'a. Amma manufata daban. In na samu kuɗi sai in sai abinci. Sannan dan sai kayan sawa. Sannan na zo muka haɗu da kai. Wannan shine kaɗan daga cikin labarina. Tsakanina da Maryama. Kai, gaskiya boss kayi aiki mai tsada. Hai. Maryama. Ina tunanin da wuya Maryam ta sake yarda da kai a yanzu.